Assalamu alaikum, barkanku da sake zuwa wani sabon shirin namu na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu. Babban labarin a yau shine na Vladimir Putin. A cikin 'yan shekarun nan da suka gabata, jaridun kasashen yamma sun samu labari masu ban sha'awa game da shi. A kowane lokaci suna nuna aibinsa ne da ke bayyana ƙarshen shugaban na Rasha. Amma ku dube shi a yau, yana gudanar da taro na manema labarai na gudun fanfalaki a birnin Moscow wanda ya haura awanni 4. Ko da kuwa wannan taron an tsara shi ne don nuna wa duniya cewa shugaba Putin baya cikin hatsari bayan kashe babban janar din nasa a Moscow. To lalle yana buƙatar juriya sosai wajen shafe sa'o'i guda 4 yana magana tare da daga kiran waya. Za mu gaya muku abin da yace da kuma irin tayin da yi wa Donald Trump. A halin yanzu a yammacin Asiya, kamar yadda aka saba dai, labarin baya wuce na yaƙi. A wannan lokacin watakila sabon fage za a buɗe, domin kuwa Isra'ila ta kai wa Yemen hari. A Iran kuwa ana ta fama da matsalar makamashi. Wannan ƙasa ce da take da mafi arzikin man fetur a duniya, amma ba sa da kayan da za su haska tituna da ɗumama gidajensu, tare da bunƙasa tattalin arziki da yanayin tsaro a cikin unguwanni. Shin hakan zai iya haifar da faɗuwar gwamnatin? Haɓakar hauhawar farashin kaya a Indiya na shirin yin muni, kuma hakan zai yi tasiri wajen bunƙasa tattalin arziki. China kuma na ƙera makaman nukiliya a cikin sauri, kuma Amurka ta damu kwarai da hakan. Shin me yasa Amurka ke sa wa Pakistan takunkumi kan shirinta na makami mai linzami? A Bangladesh kuma, Muhammad Yunus ya ce ya amince da ƙarfafa dangantaka da Pakistan. Hakan na zuwa ne bayan shugaban riƙon ƙwarya na Bangladesh ya gana da Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif a birnin Alkahira. Matakin da zai ƙara gwada dambaruwar da gwamnatin Yunus ke yi da India. Dangantakar Dhaka da New Delhi ta yi tsami tun bayan hamɓarar da Sheikh Hasina a watan Agusta. Masar ta karɓi bakuncin shugabannin Turkiya da Iran. Wannan dai ita ce ganawa ta farko da shugabannin kasashen biyu suka yi tun bayan kifar da gwamnatin Bashar al-Assad na Syria. A tarihi, Ankara na goyon bayan 'yan tawayen Assad yayin da Tehran ke goyon bayan mulkinsa. New Zealand ta nutse cikin komar taɓarɓarewar tattalin arziki a wannan shekarar. Tattalin arzikinta ya fuskanci koma baya, ba zato ba tsammani, lamarin da ya jawo faɗuwar darajar kuɗin ƙasar. Ministan kuɗin New Zealand ta ce a yanzu tattalin arzikin ƙasar ya samu koma baya da kashi 8. Amma tana sa ran samun ci gaba a shekarar 2025. India za ta buga gasar cin kofin zakaran Turai a wani fili na daban, ba a Pakistan ba. Sanarwar ta kawo ƙarshen takun saka na tsawon wata guda tsakanin ƙasashen biyu. India dai ta ƙi zuwa Pakistan saboda taɓarɓarewar tsaro. Za a fara gasar ne a watan Fabrairun 2025. Shin koya kuke gudanar da shagalin sabuwar shekara? Wataƙila biki ko cin abincin dare tare da iyali, ko wasu saye-saye na ƙarshen shekara. Amma a wajen Vladimir Putin abin ba haka yake ba, domin yakan gudanar da taron manema labarai ne na gudun fanfalaki a birnin Moscow. Taron na manema labarai na yau ya ɗauki tsawon awanni 4 da minti 31. Shugaban ƙasar na Rasha yana shirya shi ne a duk watan Disamba. Yana amsa tambayoyi daga 'yan jarida da kuma yin magana da 'yan ƙasar Rasha ta wayar tarho. Na san sa'o'i 4 da rabi za ku ga kamar sun yi tsayi, amma rikodin ɗin na Putin ne shine sa'o'i 4 da mintuna 47, irin lokacin da ya taɓa shafewa a shekarar 2013. A wannan shekarar an gabatar da tambayoyi kusan miliyan 2 kafin ranar ta zo. Tabbas ta yi yawancin tambayoyin fadar Putin ce ta rubuta su, amma hakan yana bayyana mana irin tsarin tunanin Putin. Kamar kullum dai ana tattauna batutuwa masu yawa, kuma ba a bar wani abu a baya ba. Kama daga yakin Ukraine, faduwar Bashar al-Assad a Syria, zaben Donald Trump a Amurka, yanayin tattalin arzikin Rasha, duka Putin ya tattauna su a wannan taron manema labaran. Ya bayyana ƙwarin gwiwarsa akan Ukraine. Putin ya san cewa Trump zai matsa wa Ukraine lamba, wataƙila ma ya yanke tallafin soji ga Kyiv. Ya ce a shirye yake ya gana da Donald Trump a kowane lokaci. Kana ya ƙara da cewa a shirye yake don cimma yarjejeniya. Tun sama da shekara kuma yi magana da Donald Trump ba. Amma kuma idan dalilin hakan ya taso, ba shakka a shirye nake a kowane lokaci. Kuma sannan a shirye nake idan yana buƙatar yin zama da ni. Ita siyasa fasaha ce ta sasanto, kuma a koda yaushe mukan ce a shirye muke da mu tattauna kuma a yi sasanta. Don haka Putin a shirye yake yi magana a kowane lokaci kuma a ko'ina, sai dai kuma yana da wani sharaɗi na yarjejeniya. Putin ya ce dole Ukraine ta sake gudanar da zaɓe, zai tattauna da duk wanda ya lashe zaɓen, kuma ko da Vladimir Zelensky ne sake lashe zaɓen. Ko da ake maganarsa a yanzu, Zelensky yana Brussels a yanzu, yana ganawa da shugabannin Faransa, Jamus da na NATO. A cikin duk waɗannan tarurrukan abu ɗaya ne ya fito fili. Ba za a yanke hukunci game da makomar Ukraine ba, ana cikin tsakiyar yaƙi. Za a yanke hukunci ne a teburin sulhu. Don haka Turai na kokarin karfafa matsayin Kyiv kafin a fara zaman sulhu. Zelensky yana fatan samun tabbacin tsaro. Babban abin da ya fi daukar hankali shine ya tabbatar da cewa shugaban kasar da tawagarsa da kuma Ukraine suna cikin matsayi mafi kyau kafin ranar da za a zauna a teburin sulhu. Ina ganin wannan wata dama ce mai kyau da za a tattauna tabbacin tsaro ga Ukraine a yau da kuma gobe.
kamar yadda yake cewa. Shi yasa Putin ya samu ƙwarin gwiwa a yau domin ya san ya samu nasara. Ya yi matuƙar farin ciki game da sabon makami mai linzami na Rasha, RS-28 Samad. Moscow ta harba wannan makami mai linzami a kan Ukraine a watan da ya gabata, sai dai kasashen yamma ba su ji daɗin hakan ba. Da suna shakkun tasirin wannan sabon makami na Rasha, don haka Putin ya harba wannan makami. Idan waɗancan ƙwararrun kasashen yammacin duniyan da ka ambata suna tunanin cewa za su iya harba makamin samfurin RS-28 Samad, to ga fili nan. Daga su har kasashen yamma da kuma Amurka da ke biyan su kuɗi don gudanar da bincike da kuma yin gwaje-gwajen fasaha na ƙarni 21. To bari misali a ce su ambaci wani waje, a ce kuma wajen a Kyiv yake. Su zuba duka makaman tsaron sararin samaniyar su da kuma makamai masu linzami a can. To duka sai mun keta su mun kutsa da RS-28 Samad kuma mu ga abin da zai faru. Shin ko ɗaya ɓangaren ya shirya wa wannan? Matakin da Putin ya ɗauka na taimakawa Assad a shekarar 2015 ya yi nasara. Ya ba shi babban matsayi a yammacin Asiya, amma wannan kimar tasa an warware ta a wannan watan. An tilasta wa Assad ɗerewa yayin da 'yan tawayen suka kwace Damascus. Abin a bayyane ki domin hakan babban koma baya ne ga Putin. Amma shugaban na Rasha ya ki amincewa da hakan. Waɗanda ke biyan ku albashi za su so su faɗa muku duk abin da ke faruwa a Siriya a matsayin wani nau'i ne na gazawa ko rashin nasara ga Rasha. Ina tabbatar muku ba gaskiya bane, kuma zan gaya muku dalili. Mun zo Siriya shekara 10 da suka wuce don hana warzuwar wani matsuguni na 'yan ta'adda a can, kamar yadda muka gani a wasu ƙasashen irin su Afghanistan, kuma mun cimma burinmu gaba ɗaya. Putin ya ce har yanzu bai gana da Assad ba, amma yana shirin yin hakan nan ba da jimawa ba. Wani batu na gaba kuma shine tattalin arziki. Akwai dubban takunkumai akan Rasha, amma duk da haka tattalin arzikin kasar ya tsira, ya ƙaru da kashi 3.6 a wannan ƙarshen shekara. A shekara mai zuwa ana hasashen zai ƙaru da kashi 3.9, wanda zai zarce ƙasashen yammacin duniya. Babban dalilin hakan kuwa shine dangantakar Rasha da Asiya. Putin ya yabo ga abokan cinikayyarsa na Asiya, ya ce yana da kyakkyawar alaka da Prime Minister India Narendra Modi. Kasashen India da China dai yana siyan mai daga Rasha, shi yasa har yanzu tattalin arzikin kasar Rasha ke ci gaba da bunƙasa. Amma Putin ya yarda cewa hauhawar farashin kayayyaki matsala ce babba. Akwai wasu batutuwa a nan, kamar hauhawar farashin kayayyaki, wani tsaiko ne da tattalin arzikin ƙasa ke fama da shi. Kuma tuni gwamnati da babban bankin ƙasar suna aiki a kai don su ga sun sauko da farashin kayayyaki. Babu wani sabon labari a wannan taro, komai na kan turba da ake tsammani. Sai dai kuma dama ba labari ne makasudin wannan taro ba. Wannan taron manema labaran an hada shi ne don nuna wa duniya izza. Duba tsarin wajen kawai ya ishe ka. Kalli wani katon tebur, ga 'yan jaridu suna zaune a gefe uku, ga fitilu a kewaye. A tsakiyar wannan taro ba kowa bane face Vladimir Putin. Kuma bai kawai ya gayyaci kafofin yada labaran Rasha bane. 'Yan jarida daga kasashe kusan 80 ne suka halarci wannan taro. An ba su alluna kala-kala, mutum zai girgiza allon ne a wajen don ya jawo hankalin Putin, sannan sai yi masa tambaya. Idan kai dan jarida ne daga kasashen yammacin duniya, za ka samu amsa a kunshe da cin fuska. Kamar yadda na faɗa, wannan taro ne na nuna izza. A baya dai wannan taron na manema labarai yana mayar da hankali ne kan harkokin cikin gida. 'Yan Rasha za su yi kira akan manyan da ƙananan matsaloli kamar hanyar gyara ko kuma hauhawar farashin kayan masarufi. Wasu kuma za su tambayi Putin inda yake kwana, ko kuma su tambaye shi ko yana son karnuka ko kuma kuliyoyi. Ana yin waɗannan tambayoyi ne don tausasa shi, don sa Putin ya zama shugaba na ƙwarai. Amma a halin yanzu an fi mayar da hankali kan manufofin ƙetare, musamman abubuwan da za su faru bayan yaƙin Ukraine. Wannan taron na manema labarai wani mabuɗi ne ga Putin. Yana gaya muku game da aniyarsa, yanayinsa da kuma tunaninsa akan shekarar da ta gabata. Ku ci gaba da bibiyar Mahanga TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum. Sannan kada ku manta, ku yi mana like, kana ku yi mana subscribe. Ni ne Sani Yakubu, sai na gan ku a wani bidiyo.